Sarki Salman na ƙasar Saudiya ya tattauna da shugaban ƙasar Indonesia Joko Widodo da ke ziyara a Saudiya kan lamura da dama da suka shafi alaƙoƙi da ke tsakanin ƙasar Saudiya da Indonesia. Baya ga tattaunawa da suka yi akan siyasar yankin gabas ta tsakiya da duniya baki ɗaya. Kazalika shi ma yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya gana da shugaban na Indonesia inda suka tattauna a bangarori daban-daban musamman akan abin da ya shafi zuba jari da harkar makamashi da albarkatun man fetur. Jami'ai da dama daga bangarorin ƙasashen biyu ne suka halarci wannan tattaunawa wadda ta gudana a Riyadh babban birnin kasar Saudiya. Sojojin Najeriya da haɗin gwiwar jandarmomin ƙasar Kamaru sun yi nasarar fatattakan 'yan Boko Haram a wata gwabzawa da suka yi a ƙauyukan Wulgu, Tumbuma, Bukar Maryam, cikin gudu da ke kusa da iyakan Najeriya da Kamaru a yankin arewa maso gabas. Wata sanarwa da mai magana da yawun sojojin Najeriya Kanar Sagir Musa ya rattaba hannu a kai ce ta tabbatar da haka. Akalla 'yan Boko Haram 27 ne suka halaka yayin wannan artabu bayan tarin makamai da aka kwato daga hannunsu. Sojojin kuma sun bi sawun wasu 'yan Boko Haram ɗin masu ƙoƙarin arcewa inda suke dakon su a ƙauyukan garin Gambolin Gala. Yarima mai jiran gado na Saudiya ya sami babban lambar yabo ta duniya daga Majalisar Malaman kasar Pakistan akan abin da ya shafi hidima ga musulunci. Shugaban kasar Pakistan Dr. Arif Alvi shine ya mika wannan babbar kyauta da jinjina ga jakadan Saudiya a Pakistan Nawaf bin Sa'id Al-Maliki wanda ya wakilci Yarima Muhammad. Taron da ya gudana a birnin Islamabad tun farko dai shugaban Majalisar Malamai na Pakistan ya gabatar da jawabi akan yadda kwamitin na musamman da suka kafa domin tantance waɗanda aka zaba. Manya daga cikin dalilan da aka duba domin ba da wannan kyauta shine hidima ga baki masu zuwa aikin hajji da umara a ƙasar Saudiya da tallafawa ƙasar Pakistan da mutanen Yemen da gagarumin taimako da ƙasar Pakistan ta samu ƙarƙashin kulawar Yarima bin Salman da sauran hidindimu da majalisar malaman ta ce Yarima na yi wa musulunci a sassa daban-daban na duniya. Wani babban jami'in hukumar hidindimun makamashi ta duniya Dr. Diran Fawibe ya ce kokarin da gwamnatin Najeriya ke yi na gano mai tare da tono shi a yankin arewacin Najeriya abu ne mai kyau wanda zai bunkasa tattalin arzikinta ya kuma ƙara yawan arzikin manta. Jami'in ya ce kasashe da dama na faɗaɗa bincike zuwa yankunan da suke tsammanin samun man don haka Najeriya ta yi daidai a wannan mataki da ta ɗauka. Wasu kuma na ganin dai Najeriya na asarar kuɗaɗe ne wurin tono man da ba a da tabbacinsa a arewa. Sai dai wannan babban jami'i ya ce kasashe na ɗaukar shekaru wurin neman mai ta yadda har za a iya ɗebe tsammani amma daga baya sai a ta bayyana cewa akwai albarkatun man a daskare. Jami'in ya bada misali daga kasashen irin su Ghana, Uganda, Kenya da Mozambique domin karfafa maganarsa. Ministar Kuɗi ta Najeriya Mrs. Zainab Ahmad ta ce gwamnatin Najeriya ba ta da shirin cire tallafin man fetur. Ministar ta bayyana haka ne a birnin Washington DC na ƙasar Amurka lokacin da take jawabi a wurin rufe taron duniya kan tattalin arziki da zuba jari wanda Bankin Duniya da Hukumar Bada Lamini suka shirya. Ministar ta kasance tare da gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Odu Oduma. Yayin wannan jawabi ministar ta ce gwamnatin na duba hanyoyin da za su maye tallafin man fetur din amma har yanzu bata kai ga samun waɗannan hanyoyi ba. Da haka babu wani shirin a yanzu na janye tallafin man fetur din. Sojojin da suka yi juyin mulki a Sudan sun yi fatali da kiraye-kirayen da wasu 'yan kasar ke yi masu zanga-zanga akan cewa a gaggauta mika mulki ga hannun farar hula sannan a gurfanar da hambararren shugaban kasar ta Sudan Umar al-Bashir a gaban kuliya. A yayin da masu zanga-zanga ke ci gaba da zaman dirshan a hedkwatar sojojin da ke birnin Khartoum, kasashen Saudiya da haɗaɗɗen daular Larabawa da kasar Bahrain sun jaddada goyon bayan su ga matakan da majalisar sojojin ke ɗauka da bin abubuwa a hankali domin kaucewa barkewar rikici. Kuma tuni dai suka yi alkawarin kai kayan agaji da suka hada da man fetur, kayan abinci da magunguna ga jama'ar Sudan domin rage musu raɗaɗin halin matsin rayuwa da suke ciki.